wanne na zo yin ta'aziyar Hanifa 'yar makaranta. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji kanki Hanifa 'yar makaranta. Nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Hanifa 'yar makaranta. Allah ya ji kanki, rama ya gunki, alfarmar rasulu dan amina da masoyina, sannan ya isar miki a wurin makiyanki, alfarmar rasulu dan amina da ma'aikina. Haƙuri yayi daɗi a wuri na iyayenki, duk da cewa wannan sun shiga kunci, ba su ba duk da ni nan na shiga kunci. Ranar da na samu labari na kasa cin abinci, balle bacci na kasa in yi bacci, balle bacci na kasa in yi bacci. Wayyo ni duniya, wayyo ni duniya. Ga wata 'yar shawara wanzan yo abun iyaye, wannan kadara ce ya kamata dukka mu share hawaye, mu bar diyana mu su je su kulle su yo karatu, kare da shedan ya shiga tsakani musa su bar karatu. Wannan kadara ce na san ba ta da daɗi, wannan kadara ce duk da na san ba ta da daɗi. Za'iqatul mauti, dukkan mai rai na san zai zama gawa. Kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan mai rai mamaci ne. Hanifa, Allah ya ji kanki Hanifa.